ku danna subscribe na T-Boys Money a YouTube channel, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. It's our piano. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Bara na saka Allah sarkin da yake ban dama, kafin na yi waka sai na yabo mun zo nema. Hasilar haka ne sai na ga takankawa, gani wakar auren ni wani yau so ya girma. Da lokaci yake babu ta ya zan soma, Salma Murya ta an gazo ɗau tabarma. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Assalamu alaikum, Sallama ita ce kan farko. Yau gani gidansa Salma ta ango sakin lego. Ni wani ya kama da soyayya tun ranar farko. Ga shahar an saka aure lokacin ya mako. Ko da ganin hamaryin gana san za ta yi karko. Dan ku rike Allah da Rasulullah ba za ku kauce ba. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Yasa na faɗa ma ne ba wai baka san shi ba. Hangun mu kwararre ne kan so ba kai ka ba. Kai mai faɗakarwa ne waye bai san ka ba. Abdulli wannan mu ba za mu ki ka ba. Ki kama hannun angon ki kulle dan gaba. Na san halin angon mu ba za ya sake kuka ba. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Bata samu wani sara sai an yi hakuri. Ni wannan murya ka kara kokari, tunda na san dama kana da hakuri. Ba ka yin komai sai ka yi nazari, hakan ko wata rana a samo jinjiri. Mu zo suna mu waka mi ayere. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Na gano sarki Alayyahu ya zo murna ne, Adam ɗaya zango ya taya murna ne, Umar M Sharifi ya taya murna ne, Milirin Hausa ya taya murna ne, Suleiman Miglas shi ma ya yi murna ne, Hairat Abdullahi tana muku liki baiwa. Matar farko har ƙarshe da kake hankali, Salma Murya Abduldi wannan ki kumore. Dan ta Salma ke ce a kallo ki, Diwan shi ne mijin naki. Jaruma kina lokaci bana banga tamkar ki, Salma